Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne naku Ibrahim Levitek. A yau zamu yi magana game da sigina dina saboda naga mutane da yawa suna complaining ba su iya shiga sigina dina ba. To wannan video ne wanda muku dalla yanda za ku iya shiga cikin sigina dina. To kuna ganin a nan wajen da ku ga na ce gashi ne kuna ganin an na ce wannan mai sigina format kana ganin nan zan kawo muku Ibrahim Levitek. A haka ne muku copy din shi. Daga inda aka sa wannan coins name daga inda aka sa SRP. A nan kuma daga inda aka sa trading pair daga SRP/USDT. To a haka dan aje muku shi a wannan dawo ganin na ce ka sa USDT ka siya SRP. To shine example din da nake muku, duk abin da ka gani a nan wajen shine da ka iya ganin na sa ka sa USDT ka siya lina. Za ka ga na ce muku coins, to wannan coins name dawo na sa SRP, sannan nan trading pair na sa SRP/USDT, sannan na ce muku exchange da to duk ban muku link din exchange, ku yi amfani da exchange wannan ina link dina ku yi register saboda kuna da bonus da za ku samu up to close to wannan $500 in ka sa wannan ka sa abin da ake cewa $50 kai investing da a baka dama kai play din wannan reward wannan spin da kai spin din shi da rolling da rolling abin da ya fada loki dinka da shi yake amfani. Shi yasa nake ba kowa sa kana iya samu close to 500 ta kyauta iPhone 14 kana iya ci saboda akwai wanda suka ci haka. Sannan nan wajen kaga na ce ma signal type, wannan abin da nake nufi anan signal type ina nufin short ka sai kenan, yana nufin kasa a short akwai wannan short/sell, in long ne da ga na ce buy/long, to wannan ina nufin short yana nufin da kuma sai kenan da mi select din ka sai. Sannan nan kaga na ce entry, ina ce muku ba ke wannan entry price, na ce muku market price, ina ce entry price nake market, to ina nufin a lokacin ka samu market din saboda ina saka duk wanda yake so ya sake sigina din ba da information din sake notification kan 5 minutes kan in sake sigina din saboda mutane da yawa duk wanda suka san ina sakin sigina za su shigo. Kuma na ga na faɗa muku da safe da mun ga sakin sigina din daga bakin karfe 4 zuwa karfe 8 za mu saki sigina zuwa karfe 9 insha Allah. To shine ta gama bayani, to ga kuma ta daga bakin karfe 4 na safe irin bayan sallan asuba kan mu shiga baka mun yi sallan asuba wani lokacin ko kuma bayan sallan asuba zuwa dai wannan ina iya sakin sigina at any time. To da kun ga na saka notification ka bar wa kai turn on notification din group din mu saboda duk lokacin da suka da ai Allah tsinka. And then the next thing da zamu zo nan inda aka sa wannan stop loss, abin da ake nufi stop loss da ga stop loss, take profit da ga take profit ɗinka. Sannan nan leverage ɗinka da ga abin da ake cewa 20x, ina so a kowane lokaci kai amfani da 20x. Sannan nan ina so wannan abin da ake cewa duration, kuna ganin akwai abin abin da ake cewa duration, kuna ganin gashi nan wannan duration. Sannan kuma nan risk reward management, wannan risk management shine 10% of your capital. In kana da $50 aka ce 10% of your capital da $5 kenan da ke amfani da shi. In kana da $100 aka ce 10% of your capital kana da abin da ake cewa da ke investing da abin da ake cewa $10 kenan. In kana da $1,000 aka ce 10% of your capital definitely kana da ke amfani da $100 kenan. To shine wannan kakka yi amfani da a lot of money kai ka zama kana discipline, kana following din wannan risk management saboda risk management is very important. Shine takamaiman bayani abin da zan faɗa muku. To yanzu haka za mu zo mu shiga cikin Bybit ina in nuna muku yadda za ku iya saka wannan information din saboda haka ne saka muku sigina dina. To haka yadda za ku iya saka wannan information din zan aje muku, zan je cikin sigina wannan dina cikin Bybit ina. To yanzu sai mu zo, to mu je cikin, ku biyo ni mu je cikin wannan dina Bybit. To yanzu zan zo in nema abin da ake cewa Bybit ina, kuma ganin gashi ina cikin Bybit ina. To yanzu abin da wannan sigina din da na faɗa muku na ce ku shiga na abin da ake cewa SRP. To abin da zamu fara zuwa, zamu zo daga nan, zamu zo inda aka sa wannan derivative din derivative sai in click akan shi. Ina click akan shi kuna ganin a nan wajen, to a daidan nan inda wannan din kuna ganin inda aka sa wannan shiba din wani abu, to zamu zo mu taba shi. Kuna ga muka taba shi a nan wajen inda aka sa wannan enter search ina, zamu zo mu click akan inda aka sa enter search. To a daidan nan wajen zamu zo mu danna abin da yake cewa SRP. To kuna ganin gashi ne ya fito mana SRP/ wannan USDT shi da mun selecting. To muka yi selecting SRP/USDT. To anan da mu iya placing din trade din mu. Kuna ganin network bai da kyau, yana fuck up gashi nan. To yanzu kuna ganin gashi nan in muka zo za mu trading, kuna ga abinda nace ku yi shorting a cikin wannan, nace abinda nace ku yi. Kuna ganin nan ina information din yake, kuna ganin a nan wajen nace ka sa wannan ka yi short. Ka gani exchange, mun shiga exchange din Bybit, yanzu mun mu yi short. To yanzu za mu yi short din wannan. Muka zo haka an ce kai short ne, to abinda da aka zo nan wajen sai mu zo inda aka sa short din sai kai click akan shi. To in kai click akan shi dai kama wannan information din. To da abinda da aka fara na farko da aka zo nan inda aka sa cross din nan, inda kaga an sa cross ka bar shi wannan a under cross. Kuna ganin muna da abinda ake cewa isolated, kuna gani
muna da isolated, muna da abin da ake cewa cross. To abin da zaka yi zaka bar shi akan cross ne, to kai make sure yana kan wannan cross haka. To nan wajen mu kun ga muna ce leverage 20x, kuna ganin na ce leverage 20x. abin da muke nufi da leverage 20x, kuna ganin ga inda na ce leverage 20, na ce 20x kenan. To kuna ganin ga shi nan na ce muku, na ce ku yi amfani da 20x, to shine yasa. To yanzu mun ga mun saka leverage din mu mun sa shi a 20x, sai mu zo nan, sai mu zo inda aka sa wannan, sai mu danna inda aka sa save. Kuna ganin muka danna kan save. To bayan mun danna kan save, kuna ganin gashi nan ya ga save kenan, ya koma abin da ake 20x, za ku ga gashi nan ya koma 20x. To a nan daidai nan wajen sai mu zo, an ce mu sa wannan din mu, wannan total wannan din mu percentage din amount din mu, an ce mu risk management, mu 10% of our money. To kuna ga mun ce 10% of our money kenan. Kuna ganin a nan wajen gashi 10%, kuna ganin ina da $61 a cikin wannan account din. To abin da nan daidai nan haka zan ji wannan abu, kuna ganin gashi 10%, kuna ganin gashi ya samu 10%. To haka za ku ga in kuka lura za ku ga gashi nan in ya dawo haka za ku ga ya sa 10%. To kuna ganin wannan abu din shi zaka dawo, in ka jawo nan wajen kuna ganin zai baka abin da ake cewa 10%. To kun ganin ya ban 10%, na ga na select in capital ina 10%. To yanzu 10% of my capital gashi nan an samu cost, an ce min $6.14 shine 10% of capital dina, abinda na wannan capital dina yake a ciki. To shine yanzu kuma wannan sai mu zo mu dena me aka ce me, an ce me shorting. To sai mu zo dan nan wajen kun ga inda aka sa short wannan sell/short, in sales ne ko short aka samu abin da ake nufi kenan. To an ce mu sales in sai mu zo mu danna kan sell. To kuna ganin a nan wajen, to a nan wajen kun ga yanzu mana 0.07, mana 1% kenan. Ina realize profit kenan, yanzu ina cikin profit haka. To in kaga green a nan wajen, wallau kai short ne wallau kai long ne, green da aka gani. Amma duk lokacin kaga ga cikin a nan wajen dai kama signal ɗinka ya ce SRP/USDC, za ga ya sa short. To yana nufin ka siya short kenan, kana under short. To gashi ne yanzu yana faɗin ina da 10%. To wannan is very hard a yi liquidate ɗinka, saboda 6% ɗin liquidation ɗina, ko da wannan 6% ina iya samu abin da ake ce ma $120 in dai har na ƙale shi ya kai iya ƙololuwar tashin da suke so ya kai, zan iya samun $120 a cikin wannan profit, wannan a matsayin profit da $6 ina highest abin da nake samu kenan. Sannan kuma liquidation price ina tunda na yi amfani da wannan shine 0.75. in ya dawo ya sauko, da kun ga yanzu price na 0.500. to in ya dawo ya kai 0.7511 shine na liquidate. To shine abin da ake cewa. Sannan nan kuma yana faɗa mana ga entry point din mu na shiga a 0.500. to shikenan. To a daidai nan wajen muna da abin da ake cewa nan section din, kuna ganin muna da inda aka sa set wannan set TP/S, wannan abin da ake cewa XL, yana nufin stop loss kenan. To kuna ganin a yanzu minus, ina minus ne, wannan ina minus yanzu. kun ga inda muke minus yanzu, ina a kan matsayin ina losing kenan. Haka kun ga ya kama minus, ina losing kuɗi na kenan. To a nan wajen ne in kana so ka ga me ka realizing unrealized profit and loss, shi da ka yi click akan wannan arrow din. in ka zo kai click akan shi ne dai kawo ma wannan logo din, da iya nuna ma entry point ɗinka. kuna ganin ga entry point ɗin, ga current price inda yake nan, ga kuma yanzu ina wannan ina minus 3% kenan. To yanda muke muku sharing kenan, in muna da profit muka danna unrealized profit, gaban aka yi sharing. To yanzu zamu zo mu shiga inda zamu yi set abin da ake cewa wannan din mu stop loss da take profit din mu. To yanzu muka shiga cikin stop loss da take profit din mu, kuna ganin to gashi nan muna cika a haka. To kuna ganin a daidai nan kun ga an ce muna nan wajen, kuna ga an ce wannan take profit trigger by price. To yanzu an ce mu yi setting price inda zamu yi setting. To ni sometimes ina yawan prefer in dan percentage, ina iya cewa profit of 5%, ina da profit ko 10% ko 15% ko 20% ko 25% of wannan. na ce ina so in samu 25%, definitely ala faɗa mun din samu $30 kenan iya kai 25%. to sometimes ina barin shi 15%. to sometimes kuma akwai wanda in ka ga in an baka haka randomly, yanzu kana iya selecting haka percentage by yourself. amma sometimes akwai wanda za su ga su baka kamar yadda na gana baka a cikin wannan ɗinka, a cikin abin da ake cewa wannan ɗinmu, abin da ake cewa signal group din mu na gana bakwa, sai ka koma baya sai ka ga meye wannan din mu. to signal din mu kana gana haka ma kana iya copy din shi in ka gana ma. har na ce mu stop loss is 0.1, sai in copy din shi. in copy din shi, to kuna ganin ina iya zuwa kai in zo nan inda aka sa stop loss. kuna ganin nan aka ce mu stop loss, kuma stop loss na kofa. kuna ganin ga stop loss nan, sai in zo in wannan din shi, sai in zo in paste din shi haka. to kun ga na paste din shi haka, to yana nufin wannan yana faɗa mun in dai wannan abin ya tafi a haka,
inda ya dawo ƙasa ya je against ina din losing din abin da ake ce ma $10 kenan, din losing abin da ake ce ma $10 kenan. To abin da yake faɗa min kenan, din losing $10 a haka. Inda wannan abin, inda wannan coins din ya instead din na ce zo ƙasa in ya kuma ya sama zai inda ya kai lokacin na losing din $10 na minimizing profit ina, instead inda in je in losing din duka amount ina, sai na ce to duk lokacin da na losing din $10 kenan na sita shi a lokacin da losing $10, walau ina online walau bana online ya sai man da shi na ɗaukar dara na yi losing kenan. To anan kuma sai in je in ɗauko abin da ake ce ma wannan dina take profit dina, kuna ganga take profit dina. To in na zo nan na copy take profit na koba daidai nan wajen, kuna ganin na zo inda aka sa take profit na pasting din shi. To kuna ganin a nan shi wannan take profit din yana faɗa mun a nan wajen inda wannan take profit din yayi reaching na samu abin da ake ce ma wannan kenan, na samu riba abin da ake ce ma $5 kenan. To kana ganin na samu riba abin da ake ce ma $5 a daidai nan wajen. To shi kenan a nan ma muna iya minimizing din. Sometimes na fi so ya zama percentage ɗinka ya zama equally wannan one reward ratio kenan. Wannan in ka yi in ka ga 5% a nan ma kuna ganin na mai da shi wannan, na mai da shi abin da ya kamata a daidai nan wajen duka. To wannan ka gama ba in na yi wannan in ya zama ina dan samu profit samu 6%, in kuma dai losing samu dai losing in $6. To shine ta kama bayani abinda yanda na seta shi yanda dai zama yanda ya tafi. Bada profit ɗin da samu shine abinda shine ake ce ma wannan reward ratio, risk reward ratio, ya zama abinda da ka yi feeling shine da ka samu. In ya zama kai ya tafi daidai da ka samu $5, in ya zama wannan ka tafi daidai da ka samu, in yayi against in ka yi turning bai tafi yanda kake so ba da ka yi losing ɗin $5. To shine one reward, wannan one ratio one wannan profit kenan. In ka yi winning da ka yi gaining ɗin wannan $6, amma kuma kaga 10% kenan. Ina iya yanzu sometimes in ce da profit ina yaban 10% a wannan ina yaban abin da ake ce ma wannan wannan dina abin da ake ce ma wannan 5% wannan lose kenan. In making 10% profit amma in losing 5% na fi sa shi a haka. To yanzu kunga to shine yanayin da signal din yake tafiya. To shine yanda zaka iya seta abubuwanka. To in ka gama zaka zo ka danna abin da ake ce ma wannan confirm. Kuna ganin zaka iya zo na confirm, amma wannan zaka iya danna abin da ake ce ma confirm. Kawai zaka in ka confirm haka to definitely yana faɗa ma kaga ka seta komai kenan. Gashi nan ya ga ya fito ma a nan wajen profit ɗinka in ya kai 0.4505 zai wannan, in kuma ya kai wannan zai sayar ma da shi. To shine ta kaman bayani. To kuna ganin zama cikin wannan muna cikin 0.4 cents profit. To shine ta kaman bayani yanda mutum zai iya ya shiga wannan token ɗinka, seta stop loss ɗinka, ka seta wannan ɗinka abin da ake ce ma wannan ɗinka take profit ɗinka is very simple. Saboda shi stop loss ya kai minimizing risks ne. In case kana da $20 da in baka sani ba coin na iya zuwa ya zo ƙasa har ya cinye ma abin da ake ce ma wannan ɗinka $20 ɗinka. To sai kai minimizing risk. To ko da na iya asaran da nake iya ɗaukan kaddara da nake ɗauka na asara shine $10 out of my $20. To duk lokacin da kai $10 kawai ya sayar ma da shi, walau kai gain walau ya zama kawai kai failing, kai ya zama kuma kai losing, there is a lot of money kenan. To shi yasa muka ce risk management ɗinka ya zama risk management ɗinka ya zama 10% of your profit. Saboda coins wannan to yana signal at any time yana iya failing, ya ba da profit. To kaga ko da an samu news ta wannan ta canza wannan din, saboda news na canza kasuwa instantly. Sometimes diyan da kai analysis wani lokacin news na iya zuwa ko ya canza ma kasuwa. To ya zama ya canza kasuwa kai tana da another amount wanda zai taimaka kuma ka ƙara wani trading da shi, ko ya zama kai kashi trading wanda ya liquidate ɗinka. To ina fatan kai understanding din wannan then take profit da abin da ake ce ma wannan stop loss. To shine ta kaman bayani. Kana gani a nan wajen kana iya amfani da 5%, 10%, 15%, 20%, ko kuma ya zama alal misali a nan wajen a take profit ina na ce ka yi wannan ɗinka, na ce a wannan ɗinka kai ɗauko profit ɗinka ya zama shine wannan, ya zama shine wannan. Da ka ga duk abin da baka a signal ina shi da ka sa a matsayin top wannan. Kuma in ka tashi a nan wajen ne zaka zo kai ka sa, zaka zo alal misali na ce ka sa wannan 0.04505 shine profit ɗinka. To kuma nan na ce wannan ka sa stop loss ɗinka 0.5 wannan kaza duk abin da dai da ka yi gaining da ka ganshi a wajen. Na ce 0.14 wani abu. To kana ganin a nan wajen Allah cewa da ka yi wannan da 0.5
5 wani abu ka gani gashin da ka yi losing in $10 to haka da ka yi seta 02 duka haka da ka yi seta profit ɗinka take profit da stop loss. To shine takamaiman bayani ga inda da ka sa su da ka danna kawai da ka danna abin da ake ce ma confirm. To shine takamaiman bayani. To na gode in kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin kar ku manta ku yi mana like ku yi share da ƴan uwanku saboda haka yana taimaka mana, kuma zan bar muku link ɗin Bybit saboda ku yi register da Bybit saboda shi da mun ga sakin signal sosai da sosai. To kuma ina so ya zama duk wanda ya register ya tabbatar min ya amfani da abin da ake ce ma wannan link ɗina wajen registration saboda haka yana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. To na gode sai anjima.